da duhu duniya da ran tsayuwa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Na kira ka Ubangijin Musa Harun kai min tsari daga sharrin masu shari a duk lamari na kadiri. Haska mini zuciya ta bidar ilimi kar in bari. Ya rabbi ka kaddara ni na zan farfesa mai tunatarwa. Ya rabbi salatukan da kake yi nimka mai yawa ga ɗaha Muhammadu wanda ya fice kowa ta kawa. Hada da Ali da sahabbai wanda suka yi wa musulunci hidima din manzo su ba sa takaitawa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Tun a baya cikin kashin farko na yau wata shimfiɗa, waiwaye zan yi abin tafiya kafin na kishin gida. Bai zamo sauke raba gyara kaya baya zama fada. Zancen haske nake mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Jahilci aibu ne ya zarce gumurci gundafi. Haka na ji suna faɗi malamai masana a basa rufi. Shi kumurci zai kashe ranka ne ka mace kuma ainihi. Jahilci rayuwar duniya da makoma za ya rusawa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Babu bambanci da gawa da mai jahilci zahiri. Za ku gan shi yana da rai amma mamaci yake zahiri. Shi kuma ilimi yana raya ko an sashi a kabbari. Masani na raya ko ya mace jahili mai rai kamar gawa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Jahili na ɓata ran jama'a magana in har yanayi. Tunda ba ilimi gare wani kuma duka za a mai. Wani kuma in yayo ta ja mai daurin rai da rai. Ya bazarce dare duhu ai rashin ilimi shine makancewa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Damarar mu ja fagen ilimi mu shigo mu yi wa wasu. Ilimi ke mai da bawa ya zam sarki ko ba a so. Gishiri ga zaman gidan nan da can tabbas ba mai musu. Fa'idojin ilimi sun yawa sun gagara ne lasabtawa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Ilimi ke sanya bawa ya san Allahu Ubangiji. Yayyo bautar hakika ya kaucewa bautar giji. Rudin shaidan yakan zo da sauki in har ka guji. Hanya ta yi kai rukun ilimi a kiyama za ka dace. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Masu cuta duk ku zo ramin ilimi mai yogina. Marasa ilimi nake cigiya yara ko kankana. Wanda duk bai yin karatu ina ya ga bakin magana. Ma'aji rawanin tsiya girman kai shine sannadin cutuwa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa.
kasar birni kawai duka an mai, wanda duk ya ƙiye karatu dubara babu gare kawai. Inda duka ga haziki jami'a yake ko a firamare, bincika sai kaji an ce iyaye mai su sun kada arewa. Ilimi ne fitila mai kawar da duhu duniya da ran tsayuwa. Jinjina a gare ku manya iyaye kun mana tarbiya, kuma kun yi tsayin daka kanmu domin gyaran tarbiya. Kuma malaman mu tilas mi muku godiya,